ba ta bace wai ta Allah ya isa wallahi sa miki duka in zane miki ranki ko in saka miki wuta Allah ya tsince mata an samu nama kai mu koma an samu nama bagal don hakula ba wani shege da za mu daga kafa ana tara shawan nama kai kowa ya zo wuce ta nan gurin ba sai ya ba mu abin da yake yi da ba Baki ba ba. Ya wani shi ya ce ta wallahi sai ki wuka wallahi Bari da tana ne sai mun je gidan maman ki. ware mutu sai ta ya kafi ana Ina nan tsoron ya yi. ga abin da ke hannun Allah ya biya gashi. Da yin zo. sai ta Cin washa. Ya shi. Da biya ce sai imani.